Haɗin kazar amare. Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci a cikin kuma wani sabon shirin namu, wanda wannan tasha tamu mai albarka ta Ilmantarwa TV take kawo muku. Kamar kullum yau ma insha Allahu muna ɗauke da wani sabon darasin, wanda yau za mu yi shi ne akan kazar amare, yadda ake haɗa kazar amare. Sai ku biyo mu cikin shirin. Haɗin kazar amare. Wannan karon ma zan yi bayanin wani sirrin dafa kaza wanda idan har mace ta yi za ta ga amfaninsa, musamman amarya. Ana so ki samu busasshen ganyen magarya da kuma kanumfari da idan zakara. Duk ki haɗa su a waje guda ɗaya, sai ki daka su, ki tankaɗe su zama gari. Sannan sai ki samu budurwar kazarki, ki gyara ta, sannan sai ki zuba wannan garin a cikin tukunyar. Sannan za ki iya zuba kayan miya yadda kike so. Bayan ta dafu sai ki cinye ta gaba ɗaya. Yana saka gaban mace ya kumbura, ya ciko da ni'ima, kuma yana ƙara wa mace ɗanɗano. Sannan kuma kowace mace za ta iya yi. Duk wacce ta yi amfani da wannan za ta bani labari insha Allahu, domin yana sa mace ta ƙara zama mai ni'ima kuma ta samu karɓuwa wurin mijinta sosai. Kada ku manta ku danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai sa ku dinga samun bidiyoyinmu da muke saki a kullum. Mun gode, a huta lafiya, sai an jima.